بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم، ثم يميتكم ثم إليه ترجعون. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه، وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو، ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم
فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Barkamu da sake haduwa a wannan masallacin mai albarka masallacin Juma'a na Professor Ebondu dake a nan Sabo unguwar Arkilla a jihar Sokoto inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikuwar Ramadan yau Juma'a 7 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina muna nan cikin suratul Ankabut jiya mun tsaya aya ta 45 yau za mu tashi aya ta 46 wala tujadilu ahlul kitabi a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون dama mun faɗi farkon wannan sura cewa sura ce da aka sauka zuwa Makka kuma har muka ce malamai sun yi sabanin makkiya ce ko madaniya ko wasu ayoyinta ne duk makkiya ce amma wasu ayoyinta na madina ne dalilin sabanin malamai akan suratul ankabu shine suratul ankabu ta sauka ne ƙarshen zaman Makka don haka abubuwan take magana in kun tuno farkon surat mun yi magana waɗanda suka yi hijira mushrikan Makka suka bi su suka azabtar da su suka yaƙe su mun yi magana su don haka ƙarshen hijira ƙarshen zama Makka ne a lokacin ana tattalin hijira zuwa Madina ko an fara hijira zuwa Madina don haka za mu ji yau ayoyin da za mu karanta suna yi muna magana shirin zuwa Madina ne shirin zama Madina ne wasu abubuwa da ake so musulmi su tanada wasu wani shiri da ake so musulmi su yi domin irin mutanen da za su haduwa da su a Madina cikin su akwai wannan ayat tana magana ahlul kitabi cikin ayoyin da ake gane surorin Madina shine surorin da ke magana game da ahlul kitabi domin a Makka babu ahlul kitabi to sai ga wannan ayat tana magana ahlul kitabi wato musulmi za su yi hijira daga Makka zuwa Madina
in sun je Madina za su wiski ahlul kitabi baka tun daga Makka sai Allah ya sauko so musu ayoyin da za su yi shiri ta yaya za a kira ahlul kitabi zuwa ga addini ta yaya za a tattaunawa da ahlul kitabi Allah ya ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan kada ku yi jayayya kada ku yi mujadala da ahlul kitabi sai da abin da yafi kyawu ko da yake musulunci yana ba ahlul kitabi muhimmanci akan yahuda akan mushrikan Makka ahlul kitabi an yadda a wai matan su ba a yadda a wai matan mushrikai ba ahlul kitabi an yadda a ciyan kansu ba a yadda a ciyan kan mushrikai ba ahlul kitabi an yadda suna da ilimi don shi ko da yake in za a yi musu abubuwa aka yi musu abubuwa irin na ilimi ku ji yanzu mushrikan Makka in ana jayayya da su sai dai a yi jayayya da su ta hankali saboda mushrikan Makka su cikin su babu malami babu dalibi babu wanda ya dauki littafi ya je inda wani yayi karatu ba su da littafi ba su karatu ba su rubutu don haka in za a yi jayayya da su to abin da sai da buga musu misali annabi Ibrahim da in yadda aka yi jayayya da mutane ne suka jayayya da shi da Allah ya tsarsar da shi annabi Nuhu in yadda mutanen shi suka yadda Allah ya ba annabi Nuhu akiba annabi Lutu annabi Shu'aibu Adawa da Samudawa da Fir'auna in shi ake su misalai kawai ake ba su da kutance kutance domin me domin babu wani tare da a ci ku karanto ko kuma ga yadda yake cikin littafin ku amma su ahlul kitabi ko da yaushe musulunci yana nuna cewa harka da su harka ce ta ilimi ake da su harka ce ta waɗanda sun iya karatu sun iya rubutu harka ce ta waɗanda suna da wata nau'in wayewa don haka in za a magana da su sai a bi wannan wayewa mun ji yadda Allah ya ce nan annabi sallallahu alaihi wasallam da zai aika mu'azu zai aka mutun zuwa Yaman ahlul kitabi sai da ya zabi wa sai da zabi mu'azu mu'azu zabar shi aka yi mu'azu shine a'lamukum bil halali wal haram yafi kowa ilimin fiqhu yafi kowa sanin halal da haram a cikin wannan al'umma da annabi zai aika wa Yaman sai ya dauko a'lamukum sai ya aika ya ce innaka ta'ti qauman ahla kitab zaka zo ma wasu mutane ma'abuta littafi to tunda ma'abuta littafi ne ba kowa za a tura musu ba ya tura musu a'lamukum bil halali wal haram kuma kahin mu'azu ya tafi Yaman sai annabi ya zaunar da shi yace fal yakun awwala ma tar'uhum ilayhi ya sharya mai ga abin da zaka fara yi sannan kai kaza sannan kai kaza sannan kai kaza saboda me saboda hadaddun mutane ne zaka iskewa suna da littafi su suna da ilimi ko da yaushe in zaka yi jayayya da mutun mai ilimi to akwai bambanci tattaunawa da shi da wanda yake jahili ne su mushrikan Makka kawai in kana da kwakwalwa ne kan man khalaqa samawati wal arda shi ya kake musu waye halitta sama to shi ya kamata ku bauta mai waye halitta kasa shi ya kamata ku bauta mai su ba su da wani ilmi illa ilmin sama ga ta da ilmin ƙasa ilmin duwatsu afala yanzu ne ilal ibili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiyat wa ila aljibali kaifa nusibat wa ila alardi kaifa sudiha sai da buga musu sai da raƙumi da duci da sama da ƙasa baki ilmin suke da saboda mushrikai ne ba a karatun abin da suke bisa da jahili da wanda aka haifa yau da wanda ya shekara ɗari yana yi dukkanin su kawai jahilai ne babu amma wa'annan ahlul kitab ne su suna da littafi sun karanta don haka dole sai an yi hatta dole sai an bi su yau wanda ya karatu da wanda bai karatu ga kowane irin karatu ne akwai bambanci mutumin da ya digiri komai ya karanta yana da bambanci da wanda bai yi digiri ba in ka dauko su ga lamuran yau da gobe zaka gane mutumin da yafi kowane wahalar mu'amala shine mutumin da bai yi karatun komai babu arabi babu boko don shi in mutum yana da office yana mu'amala da mutane yana mu'amala da masu takarda yana da mu'amala wa'anda suka fi kowa wahala a office din nan su ne daga da masinja da labara da mai gadi sun fi kowa ba mutum tambaye duk masu mu'amala da mutane ku ji haka wanda shi bai iya arabi bai iya boko bai iya karatu bai iya rubutu ba duk cikin mutane sun fi kowa mu'amala amma wanda ke da ilimin addini yana da sauƙin mu'amala wanda ke da ilimin boko komai ya karanta yana da sauƙin mu'amala duk wanda an saba ce mai ka zo karfe 8 ka tashi karfe 4 kayi kaza wannan kaza ya saba da biyan wani tsari to wanda bai saba da bai ko wani tsari ba matsala yake da shi sune mushrikan Makka sai dai a nuna musu ayoyi yau zamu ji cikin nan gaba Allah zai magana su irin ayoyin da suke bukata da irin ayoyin da Allah ya sauka sun musu ya nuna musu cewa ga abin da yafi dacewa don haka wa'annan da yake mabuta littafi ne sai Allah ya ce idan kuka je Madina za ku samu ahlul kitab shi ma annabi sun sai ya ce mu'azu idan ka je Yaman zaka samu ahlul kitab sai Allah ya koyar da musulmi in kuka je ga yadda za ku yi da su shi ma annabi sai ya koyar da mu'azu in ka je Yaman ga yadda za ka yi da ahlul kitab sai Allah ya ce wala tujadilu ahlul kitabi kada ku yi jayayya da ahlul kitabi illa billati hiya ahsan sai ga wadda ita tafi kyawu dun mai ilimi mujayayya ta musu da za ta kare da zage-zage ba na mai ilimi bane mai ilimi su ahlul kitabi ana tsammanin ku same su a natse
ana tsammanin ku same su da basira da hankali ba kakkuye da ku jayayya sai da abin da ya fike ko da shin kuna jayayya da su ku fi su zama na kwarai ku fi su zama polite ku fi su jama musu dalilai masu gamsarwa ku fi su hakuri da su don shi annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo madina Nasara Najran suna tattaunawa da shi a cikin masallaci ya saukar da su suka tattauna aka saukar da suratu Ali Imran a cikin masallaci ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan kada ku yi jayayya da ahlal kitabi sai da abinda yafi zama yafi kyautatuwa illal ladina zalamu minhum sai fa wanda suka yi zalunci ciki ko mai ilmi yayi zalunci to za a mai mu'amala irin wanda yayi don haka wanda suka yi zalunci cikin su kanuna za su yake ku to wayannan ku yake su wayanda aka ce su bada jizya su musulunta ko su bada jizya suka ki bada jizya to a yake su dama su ahlul kitabi ta ko ina kamar ne ga ya muku da zu musulunci ya ce a wai matan su musulunci bai da a wai matan mushrikai ba musulunci ya yadda a ci yankansu wa ba'amul ladina utul kitaba illa lakum musulunci bai da a ci yankan mushrikai ba to ko ga ansar addini yanzu a ce Sokoto gaba ɗaya garin musulmi ce musulunci ke shugabancin ta shari'a ake yi sai a ce akwai wata local government biyu a cikin Sokoto local government ɗaya mushrikai ne masu bautar duwatsu mushrikai ne masu bautar motar gumaka mushrikai ne masu bautar bishiyoyi ko itace ita kuma guda ahlul kitabi ne kristoci ne to in musulunci adda ƙarfi idan aka je inda wayannan wayanda an mushrikai to dole sai sun yi imani ko a ba su ko ya imani kawai ake karba gare su amma ahlul kitabi ana karba jizya gare su su ahlul kitabi ba a tilasta su akan sai sun ba addinin su cewa za a yi ku kawo jizya sai a tafi kuma jizyan nan ta yi daidai da hankali me yasa jizyan nan ta yi daidai da hankali domin musulmi suna ba da zakka musulmi ana tilasta su ba da zakka duk shekara kuma zakkan nan gwamnati ke karba kuma gwamnatin nan sai ta sarrafa ta inda Allah ya ce a sarrafa ta wajen ayyuka wajen a ba talakawa a ba miskinai a ba wane wata ayi amfani da ita wajen tafiyar da gwamnati shine wajen jihadi fi sabilillahi to ba zai yiwu ba ku kuma kuna zaune ba ku ba da zakka dole sai kun ba da jizya domin gwamnati za ta samu muku security gwamnati za ta samu muku hanya gwamnati za ta samu muku tsaro gwamnati za ta samu muku ilimi gwamnati za ta samu muku ruwan sha to dole kuma sai kun ba da wani abu jizya don shi har yanzu duk inda aka waye ana karɓar jizya ko ina ana karɓar tax a America ana karɓar tax a Ingila ana karɓar tax a China ana karɓar tax a ko ina a Nigeria ana karɓar tax dole sai an ansa ga wani mai kuɗi an ansa ga wani sai a tafiyar da lamari don haka akan ɗaya daga cikin fasarar malamai mushrikai su yakin su akai ba a cewa su kawo jizya sai dai su karɓi kalima ko su karɓi kalima ko a yake su amma akwai wata fasara wadda ita ta fi wadda ta ce zaɓi Ibn Taymiyya su ma ana karɓar jizya su ma ana karɓar jizya gare su wannan wani karatu ne na daban ba shi muke ba yanzu abinda muke yanzu shine ahlul kitabi su ana wanda ya zalunci cikin su shi ma ana yi mai wanda ya ce bai ba da jizya ko wanda ya ce zai yaƙi musulmi ko wanda ya ce to wannan ana yaƙa ta shine Allah ya ce innal ladhina zalamu minhum in kuka tashi jayayya da su kuka tashi tattaunawa da su da muqabala yau sai Allah ya gaya mana irin yadda za a yi sai Allah ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum ku ce musu mun yi imani da abinda aka sauka samu da wanda aka sauka samu duk lokacin da zaka tattaunawa da mutum to ka fara samun abin da ni da kai duk mun yarda da wannan sai an fara tantancewa da ni da kai yanzu duk mun yarda da wannan na ɗaya kenan da ni da kai duk mun yarda da wannan da ni da kai duk mun yarda da wannan ga inda muke da sabani da kai to nan zamu tattauna don haka sai ku fara ce musu wa qulu amanna billazi unzila ilaina mun yi imani da abin da aka sauka samu na shine qur'ani wa unzila ilaikum kuma mun yi imani da abin da aka sauka samu ku shine attaura da injila wa ilahuna wa ilahukum wahidun abin bautan mu da abin bautar ku ɗaya ne wa nahnu lahu muslimuna mu shi muka mika ma wuya don haka tunda mun yarda abin bauta ɗaya ne mun yarda da abin da aka sauka samu ku nuna ka sauka samu yanzu ku buɗe littafin ku buɗe littafin mu shikenan mun yarda mun mika wuya ba zai yi a samu wani abu cikin littafin ku ba ko cikin littafin mu ɗayan mu yace bai yarda da shi ba don haka muna akan mun yarda da abin da aka sauka samu na mun yarda da abin da aka sauka samu ku idan wani abu na cikin littafin ku yayi kawo da littafin mu to littafin ku an canza shi an juya shi don haka asali shine littafin mu ya ba mu labarin abin da a cikin littafin ku almuhim ana fara tsayawa a samu inda aka yi ittifaki da mu da ku sannan a samu inda ake jayayya
da duk wanda kake tattaunawa haka zaka yi da shi zaka su ahlul kitabi abin su na littafi ne don shi Allah ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum kaga su mushrikan makka ba sauka san musu komai ba babu aya babu hadisi babu wani abu da aka sauka san musu yanzu ahlul kitabi annabi sassan ya gaya mu ne da za a jayya da annabi ya zo madina kuma sai ya tarar da su kuma su ahlul kitabi ba irin mushrikan makka bane su mushrikan makka da kai suka yi na ita gaya muku su ahlul kitabi littafe suke da shi kuma suke karantawa imam al-bukhari ya fidda hadisi imam al-bukhari ya ce haddathana muhammad ibn bashar qala haddathana uthman bin umar qala akhbarana ali ibn al-mubarak an yahya ibn abi kathir an abi salamata an abi hurairah radiyallahu anhu qala kana ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniyya ko da musulmi suka zo madina ahlul kitabi sun kasance suna karanta at-taurata da ibraniya yayin da aka saukar da ita kenan yayin isra'ila na yanzu wanda isra'ilawa ke amfani da shi yanzu in kaga at-taurata ko injila da turanci ko da faransanci ko da larabci fassara ta aka yi amma asali an saukar da ita da ibraniya ne to ahlul kitabi sai suka kasance suna karanta at-taurata da ibraniya wa yufassirunaha bil arabiyya sai suna fassara ta da larabci tunda Madina Larabawa annan kamar yanzu yau da muke karatun Qur'ani da Larabci sai a fassara mutanen shi da Hausa ashe su ma Yahudawa a Madina suna karanta at-Taurata da Ibraniya suna fassara ta da Larabci li ahlul Islam suna fassara ma musulmai su ma suna jayayya su ma suna tasu da'awa fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ma musulmi la tusaddiqu ahlul kitabi kada ku gaskata ahlul kitabi in sun gaya muku wala tukazzibuhum kuma kada ku ƙaryata su in suka faɗi abu ba a gaskata su ba a ƙaryata su wa qulu ku ce amanna billazi unzila ilaina wa ma unzila ilaikum mun yi imani da abinda aka sauka san muna da abin nan da aka sauka san muku wa ilahuna wa ilahukum wahidun abin bautan mu da abin bautan ku ɗaya ne wa nahnu lahu muslimuna mu kuma gare shi muka musulunta irin dai wannan aya bambanci kawai ita ayar ta zo wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum shi kuma hadisin ya zo amanna billazi unzila ilaina wa ma unzila ilaikum wannan kawai shine bambanci amma ma'anar ayat shine abin da yazo cikin sahih al-bukhari me yasa ba a gaskata su ba a ƙaryata su idan suka faɗi abin da yayi daidai da abin da a cikin littafin Allah ana gaskata su idan suka yi faɗi abin da ya saba ma abin da a cikin littafin Allah ana ƙaryata su amma ahlul kitabi a ce cikin littafin su cikin at-taura ko injila sun faɗi wani abu ga ya bawa cikin qur'ani baya cikin hadisi ba musan shi ba ba a gaskatawa ba a ƙaryatawa domin me domin zai yi zan gaskiya ne kanka ƙaryata tunda Allah ya saukar da wa'innan littafan amma wa'innan littafan an canza su don haka zai yiwu kuma ya kasance cikin abin da aka canza ne ya zan ƙarya ne don haka in ka gaskata sai ya kasance ka gaskata ƙarya don haka ba a iyaka kawai a ce amanna billazi unzila ilaina wa ma unzila ilaikum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimuna don haka duk abin da wani ya gaya maka wani mallamin yahudawa ko mallamin nasara ya faɗi wanda babu cikin a cikin alƙur'ani ko kai baka san shi ba babu cikin hadisai to ba a gaskatawa ba a ƙaryatawa idan gaskiya ce ta zo a cikin ƙur'ani labarin annabawa ne aka bada labarin annabi Ibrahim yayi daidai da abinda aka faɗi cikin suratul a'raf ko abinda aka faɗi cikin suratul hud ko abinda aka faɗi cikin suratul shu'ara ko suratul qasas ko suratul ankabut to zaka ce ka yadda in ya saba musu ka ce a'a wannan ƙarya ne domin na Qur'ani shi ya sauka daga ƙarshe amma ba a zuwa wajen su neman fatawa akwai mai zuwa wajen su ya tambaye su me kaza su ku ba mu labari shi ma hadisi ya tabbata cikin sahih al-bukhari hadisi mauqufi امام البخاري حدثنا موسى بن اسماعيل قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال اخبرنا ابن شهاب ان عبد الله بن عبد الله بن عباس عن ابن عباس قال كيف تسالون اهل الكتاب اي شيء اذا كنتمبئ اهل الكتاب دغ وني ابو وكتابكم الذي انزل اليكم على رسول الله صلى الله عليه وسلم احدث لكتاب da aka sauka san muku wanda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam shine sabo ina dauke da abubuwan da babu shi cikin wadancan taqra'unahu mahdhan kuna karanta shi tsantsatai lam yushab ba hada shi da komai ba wa qad haddathakum anna ahlul kitabi baddalu wa gayyaru kuma wannan littafin ya baku labarin cewa ahlul kitabi sun canza wa katabu bi aidihimul kutub kuma sun rubuta littafai ko wa katabu bi aidihimul kitaba sun rubuta littafai da hannunsu wa qalu huwa min indillahi sun ce wannan littafin daga inda Allah ne liyashtaru bihi thamanan qalila
domin su sai dan abu dan kadan dan lada dan kadan da shi. Don haka ahlul kitabi ba a zuwa tambaye su, ba a zuwa yi musu fatawa, ba a cewa me labarin sama a cikin littafin ku, me labarin ƙasa, me labarin aljanna da Allah ya bai, ba a yi musu haka. Amma in suka zo su suka baka labari, in yayi daidai da Qur'ani kace gaskiya ne, Al-Qur'ani ya bamu wannan labarin na Annabi Ibrahim, Al-Qur'ani ya bamu wannan labarin na Annabi Adam, Al-Qur'ani ya bamu wannan labarin na aljanna, Al-Qur'ani ya bamu wannan labarin na Annabi Dawuda. In ya saba a cewa wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka canza domin me? Domin Qur'ani ya saba mai, kuma Qur'ani shine sabon sauka, shi ya kunshi abin da a gaskiya. A'a, baka sani ba, daidai ne ko ba daidai ne ba, kakkace ƙarya ne, kakkace gaskiya ne, shi abin da wannan hadisi yake koya mana. Aya ta gaba ta ce wakadhalika الذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وقالوا له وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. Sai Allah ya dawo yana magana game da mutanen Makka, yace wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, haka mu ma mun sauka maka da littafi. Wa'ancan da zaka iske ahlul kitabi da littafi su karanta ma ka ku jayayya da su, sai da abin da yafi, to kuma fa kuna da littafi. Falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, cikin wa'anda muka bai wa littafi ahlul kitabi kamar su Abdullah ibn Salam, za ku samu suna imani da shi. Idan sun karanta littafin su zai gaskata wannan littafin, haka su ma suna imani da shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin wa'annan mushrikan Makka ma akwai masu imani da shi, domin wa'anda ba su imani ba, da daga baya suka imani irin sayyidina Umar, irin sayyidina Hamza, irin sayyidina Talha bin Ubayd da sauransu, da yawan su da suna cikin wancan gefen ne, amma su ma suka dawo suka imani da shi. Don haka wa min ha'ula'i, har yanzu cikin wa'ancan mutanen Makka, man yu'minu bihi, akwai wanda ke imani da shi. Don haka za a samu ahlul kitabi sun yi imani, kuma za a samu mushrikan Makka sun yi imani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafirun, babu masu jayayya da ayoyin sai waɗanda suke butullai ne, sai wanda suke kafirai ne. Amma za ka samu masu zuciyar fahimta, waɗanda Allah ya kaddara da rabo, masu imani cikinsu, ko cikin ahlul kitabi suke, ko cikin mutanen Makka suke, za su yi imani. Kuma haka aka yi, aka samu wanda suka musulunta cikin mushrikan Makka, sai da Makka ta koma babu mushriki gaba ɗaya bayan an fita Makka. Kuma a Madina ma aka samu ahlul kitabi da yawa, aka yi musulunci, kuma suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shine wa min ha'ula'i falladhina atainahumul kitaba yu'minuna bihi, wanda muka ba littafi ne Yahudawa da Nasara, za ka samu cikin su akwai wanda su imani da wannan littafin. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, kuma cikin wa'ancan mushrikan Makka akwai masu imani da shi. Wa ma yajhadu bi ayatina illa al-kafiruna, babu masu jayayya da ayoyinmu sai kafirai. Sai Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, ga wata hujja da zai sa mushrikan Makka su yi imani da kai. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kafin a saukar da wannan littafin baka kasance kana karanta wani littafi ba kafin shi. Wala takhuffuhu bi yaminika, baka kasance ka iya rubutu da hannunka ba. Idan lartabal mutiluna, inda haka da masu ƙaryatawa sun yi shakku, sai su ce ai wani waje ka gane shi ka kwafo, wannan ka kwafo wa kai. Amma duk da haka ne sai da suka ce ko wa qalu asatiul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, duk da haka ne mushrikan Makka sai da suka yi, suka ce fa qalu asatiul awwalina tatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila, cewa asatiul Allah ta tsumoyin mutanen farko ne ya bidi ya rubuto su, ana yi mai imla'i yana rubutawa safi da yamma. To sai Allah ya sa sun faɗi haka, sun ji ƙarya suke yi. Domin me? Domin wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kafin Qur'ani baka iya karanta wani littafi ba. Wala takhuttuhu bi yaminika, baka iya rubuta shi da hannun damanka ba. Wannan yana cewa da hannun dama aka rubutu.
don haka da hannun dama aka rubutu ba da hannun hagu ba sai wanda Allah ya ba hagu wannan kuma lalura ce amma da in ka iya rubutu dama da hagu to da dama aka rubuta kuma da dama aka fara rubutawa in boko ka fara rubutu da gefe hagu amma asali da dama ake fara rubutawa kuma da dama ake rubutawa sai Allah ya ce baka iya rubutu kafin shi baka iya karatu wannan mu'jiza ce ga annabi shi kadai ba ga al'umma tai ba al'umma ce al'umma iqra ce dole karatu da rubutu aka umurce mu yi amma shi annabi shine wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba cikin mutanen Makka domin me domin ya zama mu'jiza ga wanda bai iya rubutu ba ga wanda bai iya karatu ba ya zo da abinda masu rubutu da karatu ba su iya zuwa da irin shi kuma wannan ya tabbatar da cewa ba kafo shi yayi ba da ya iya rubutu sai a ce wani waje ya gane shi ya kafo shi da ya iya karatu sai a ce wani waje ya gane shi ya karanto shi to mutumin nan bai taba zuwa wani waje ba so ɗaya taba zuwa Sham a lokacin jahiliya kuma yayi sauri ya dawo kuma da yaje Sham mallaman Yahudawa da suka gane suka ce ai sauyi a koma da wannan wani malamin bai Yahuda gane ce ai sauyi a koma da wannan domin wannan idan Yahudawa suka gane za su kashe shi domin shi ake jira wanda ake faɗi cikin littafin su don haka da yaje kasuwancin bai ma gama kasuwancin ba Abu Talib aka yi sauyi aka dawo da shi me yasa kuma yanzu da ya zo da littafi daga ya masu rubutu da karatu cikin ku ya gagare su wannan babban mu'jiza ce wannan ya isa dalilin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan littafin daga Allah ya zo wannan littafin ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafo shi wani waje ba akwai cikin malamai Abu Walid al-Baji da yake ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu da ya rubutu ya yi karatu na farko akwai hadisin da ke tabbatar da haka ba'ifi ne bai inganta ba akwai Abu Walid al-Baji shi abin da aka kafa hujja da shi a cikin sahih al-Bukhari akwai wani hadisi da aka zo sulhun Hudaybiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fakataba hadha ma salaha bihi Muhammadur Rasulullah sai yace wannan shine abin da Muhammadur Rasulullah yayi sulhu wacin da aka zo Muhammad ibn Abdullah yayi sulhu da aka zo sulhun Hudaybiya sai aka rubuta tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib ya rubuta sai rubuta wannan shine abin da Muhammadur Rasulullah yayi sulhu tsakanin shi da Quraishawan Makka sai suka ce sam suna farko ba san bismillahir rahmanir rahim ba saboda ba san wani ar-rahman ba sai wani ar-rahmanul yamama shi dai suka sani ar-rahman annabi ya ce me kuka sani suka ce bismillah sun san bismillah sai annabi ya ce kuce bismikallahumma sai Allah ya saukar da qul huwallahu ahad ar-rahmana fa ayyamma tad'u falahul asmaul husna ko ku kira Allah da kuka sani ko ar-rahman duk wanda kuka kira shi dai ne kuma shike da kyawawan sunaye da haka zo aka rubuta sunan Muhammadur Rasulullah suka ce ba su yadda da wannan ba idan mun yadda kai rasulullahi kake da ba mu yake ka ba me kuke so a rubuta suka ce Muhammad ibn Abdullah sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali ibn Abi Talib ya goge ya rubuta Muhammad ibn Abdullah sai ya ce wallahi bazan goge Muhammadur Rasulullahi ba na san kai Muhammadur Rasulullahi ne ya ce ba zai goge ba kaga ɗan Shi'a suke cewa da annabi ya zo rasuwa ya ce a zo da littafi a rubuta wasiya sai sayyidina Umar ya ce ba za a rubuta ba ya rasulullah suka ce don me ya ce ba za a rubuta ba to shi ma Ali ibn Abi Talib nan ya ce ba za a goge Muhammadur Rasulullah ba ko wani su ba ya ce bane na jayayya da annabi ko wani su ne ya ce akan yana ganin cewa haka ne ke da maslaha annabi ba mu bukatar ma duk abin da ka gaya mana mun yadda ba sai an rubuta ba haka sayyidina Umar ke nufi shi ma abin da sayyidina Ali ke nufi ba zan goge Muhammadur Rasulullah kai ka ce a goge ne ba don baka yadda Muhammadur Rasulullah bane sai don a faranta musu rai shi kuma Ali ibn Abi Talib yana ganin bai kamata a faranta musu rai ba yace shi annu ne ba zai goge Muhammadur Rasulullah sai annabi ya ce ina yake ba gwada mini annabi bai iya gane yanda aka fita Muhammadur Rasulullah da aka nuna mai sai ya goge sai cikin hadisi yanzu fakata ba Muhammad ibn Abdullah to amma ya zo a wata riwaya fa amara fa kutiba sai annabi yayi umurni sai aka rubuta don haka ba shi ya rubuta ba sai ayi hamlin waccan riwaya da aka ce ya rubuta akan wannan min babi bana amirul madina cewa gwamna ya gina flyover kuma ka san ba shi ya gina ta ba amma shi ya gina ta ko amma kuma ba shi ya gina ta ba ko shi da ki bulo aka gina ba shi ya gina ba ba ce wane ya gina masallaci kaza shi ya gina shi amma me ake nufi shi ya umurni shi yasa aka gina don haka sai yasa aka gina don haka wannan mazhabar ta Abul Walid al-Babaji mazhaba ce marjuhiya mallamai sun yi ta mai raddici lokacin da ya rubuta wannan saboda hujja ta shine wannan fakata ba kuma ga ya zo wata riwaya fa amara fa kutiba sai annabi yayi umurni sai aka rubuta don haka annabi sallallahu alaihi wasallam baya rubutu baya karatu amma abinda aka zo mai da shi na Qur'ani ji baya rubutu baya karatu baya waka wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lahu bancin larabawa duk sun iya waka sun san waka sun fi kowa sanin waka kafin zuwan musulunci abu biyu larabawa suke da shi kawai daga mace mai kyau sai harshen su na larabci
Baka wani sun ga mutum mai kyau sai ya tsaya shirya mata waka ya dogo waka shi kawai ke gare su. Kawai harshen su na Larabci ne iya waka sai mace. To Annabi sun san sai kasance bai iya waka ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma baya waka na biyu kuma bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Amma Allah ya bashi mu'jizar Qur'ani wanda yake waɗanda suka iya rubutu, suka iya karatu, suka iya waka in ana karantawa sai su ji duk ta wuce tasu. Kuma su ji ba su iya zuwa da shi, kuma su ji tasu. Wannan Alƙur'anin ya fi tasu daɗi, ya fi tasu fasaha, ya fi tasu hikima, kuma ga ya fi tasu wanzuwa. Har yanzu shi ne akwai ko ina ana karantawa, ko ina ana fasarawa. Su kuma waƙoƙinsu wasu suna nan ba su da isnadi da ke tabbatar da su ne, wasu kuma suna nan babu ruwan kowa da su, babu ci gaba. Yau idan ake saurarin wasu waƙoƙi ba a saurarin mu'allaqatin saba haka nan. Domin me? Domin lokacinsu ya wuce, suna outdated. Amma Ƙur'ani lokacin shi bai taɓa wucewa, ba ya taɓa zama outdated. Don Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin, kafin wannan Qur'ani baka rubuta wani littafi, baka karanta wani littafi, wala tahubbu bi yaminika, kuma baka rubuta shi da hannunka na dama. Idan lartabal mubtilun, da wannan lokacin sai masu ƙaryatawa sai su yi shakku, sai su ce karanto shi kai ko rubuto shi kai. Sai Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, wannan littafin ayoyi ne bayyanannu a cikin kirjin waɗanda Allah ya ba ilimi. Kuma ya jihadu bi ayatina illa zalimun, babu mai ja da ayoyinmu sai azzalumai. Malamai suka ce wannan aya ita ce mafi girman aya ta yi magana game da hargitsin Qur'ani. Wa bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm, Qur'ani ayoyi ne bayyanannu cikin kirjin waɗanda suka yi imani, bi waɗanda aka baiwa ilimi. Sannan wannan aya ta nuna cewa abinda ake yi da Qur'ani a kiyaye shi, lafuzza ne a hargitse shi, a kiyaye ma'ana ta kuma a yi aiki da shi. Wannan shi ne cikakken hargitse Qur'ani, shi ne cikakken kula Qur'ani. Domin me? Allah ya ce bal huwa ayatun bayyinatun, ayoyi ne bayyanannu fi sudurin ladina utul ilm, a cikin kirjin waɗanda aka baiwa ilimi. Wama yajhadu bi ayatina illa zalimun, cikin ma'anar da ta zo game da haka akwai hadisin da Imam Muslim ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mai inni mubtalika, Allah ya ce ma Annabi zan jarrabe ka, wa mubtalin bika, kuma zan yi jarrabawa da kai, wanda ya bi ka ya samu aljanna, wanda ya saba maka ya samu wuta. Zan yi jarrabe ka kai ma, kuma zan jarrabawa da kai. Wa munzilun alaika kitaban, kuma zan saukar maka wani littafi, la yagsiluhu alma'u, ruwa ba su wanke shi, taqra'uhu na'iman wa yaqdhanan, kana karanta shi a falke, kana karanta shi a lokacin bacci. Qur'ani ruwa ba su wanke shi, kamar yadda aka ce an ne an rubuta ga allo aka wanke ruwa ba su wankewa, a'a, ko ruwa sun wanke akwai wanda ya hargitse cikin kai ne. Don haka ko an rubuta Qur'ani, yanzu Qur'ani a samu a wanke shi ko a jaye shi. In ka karanta aya ba daidai ba, yanzu zaka samu wani ya ce maka ba daidai bane, yanzu munawwar zai ce ba haka bane, zai kada kai ne. Yanzu wani zai ce maka ba haka bane, zai kada kai ne. Domin me? Domin yana nan cikin kiran zan mazaje, yana nan shi ba rubuce yake ba aje. In ka rubuta wani abu ma kutiba qara wa ma hufiza fara, amma wannan banda Qur'ani, duk wani abu da yake duniya in ka rubuta shi zai tabbata. In ka hargitse kai har da ce na iya yiwuwa kamar ce ya tafi, to amma Qur'ani ba haka bane. Shi Qur'ani ko an rubuta aka wanke ya tafi, na rubuce ya tafi, yana nan cikin kirazzan mazaje wanda sun hargitse shi, sun san yadda yake, sun san inda wasali yake, sun san inda fataha take, inda kasara take, sun san inda raf'a take, komai sun sani, babu ba su da shakka a ciki. Don haka Annabi sun sace ruwa ba su wanke shi. Kuma mai kana falki, kana karanta shi, kana bacci, kana karanta shi, wacce ko ka yi bacci ka falka bai sa ya kasance cewa ka manta shi. Sannan cikin kana bacci kana fassara shi, an fassara da waɗannan gadget da aka yi a wannan zamanin. Yanzu sai a sa MP3 wanda bacci take, ba ta falkawa, ko MP3 tana falke, bacci take ko da yaushe. Watan ba ta cin abinci, ba ta sha, kamar da mai bacci yake haka take. Kana sa shi a computer bacci take yi, amma in ka sa mata za ta karanta Qur'ani. Radio shi ma bacci yake yi, baka buga shi kace ya buƙaci abinci ko ya buƙaci ya sha wani abu, ko kamar mai bacci da bai san inda yake, baka shi ma bai san inda yake ba. Mai bacci sai ka ɗauke ka aje, haka computer sai ka ɗauke ta ka aje, haka MP sai ka ɗauke shi ka aje, ga kuma duk suna karatun Qur'ani. Wannan duk mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ya faɗi a da kuma yanzu ta tabbata. Don haka abinda aka san ilimi shine cikin kiraza, cikin zukata ana hargitse shi ne. Ana ba da labari cikin tarjumar Ibn Hazm al-Andalusi. Ibn Hazm yana da harshe mai kaifi da yake sukan malamai, yana sukan musamman malaman Malikiya da malaman Hanafiya.
kuma ga a Undulus inda mazhaban Malikiya ta yawaita sai aka yi bore aka zo aka kone gidane da maktaba ta dullittafai ne aka kone su ake sai an ga inda zaka karantowa sai yace bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm yace ba kun kone maktaba ba yana nan ciki ya koma rubuta maktaba tai da kai ya koma rubutawa muhalla tana ciki abin da ya koma rubutawa ya koma rubutawa bayan da an kone ta ya kafa hujja da wannan ya kafa hujja da wannan aya don haka ilimi cikin kirji yake mutum bai cewa da mai mujalladi 8 da rai yanzu kuma an dawo da mai mujalladi 3 don haka yanzu bai iya karanta duk kun ga status din ko shi abin da ya sabar tafsiri da kafin su yi fada da burtai ya tafi mai mujalladi 8 ga rai yanzu ko ba ko da ya dawo an kone mai mujalladi 3 ga rai shi to wannan bai hana ai tafsiri don da akwai mai mujalladi 8 yanzu akwai mai mujalladi 3 domin masu tafsirin ba da mai mujalladi 8 da mujalladi 3 bane karatu ne in kai zaka iya in baka yi ba kuma ba zaka iya ba bal hiya ayatun bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina fi suduril ladina utul ilm wama yajhadu bi ayatina illa zalimun ba masu jayayya da ayoyin mu sai wanda suke zalumai ne waqalu laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul innamal ayatu indallahi wa innama أولم يكفهم أنا أنزلنا إليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون الله تعالى وقالوا متانم مكة سكتشي لولا أنزل عليه آيات من ربه ده أنسو كسموس آيوي daga ubangiji ne waɗannan ayoyi suke nufi so na fa'in da aka saukar da annabi annabi ka sama annabi Salihu taguwa suna nufin irin yadda aka ba annabi Musa ayoyi na hannu da sanda suna nufin irin yadda annabi Musa ke warkarwa ke tayarwa suna nufin irin jirgin ruwa da aka baiwa annabi Nuhu irin waɗannan ayoyin suke nufi don haka shi ma a bashi wata aya mana ga annabi Musa an bashi aya وقالوا لولا انزل عليه ايات من ربه suka ci dade an sauka sai musu ayoyi daga ubangiji ne irin yadda aka sauka sama annabi Salihu aka ba annabi Salihu taguwa irin yadda aka ba annabi Musa sanda da hannu irin yadda aka ba annabi Nuhu jirgin ruwa irin waɗannan ayoyin dade an sauka sama ayoyi daga ubangiji ne kul innamal ayatu indallahi kace musu ayoyi daga Allah ne Allah yake bada waɗannan ayoyi mu'jiza Allah ke ga dama yake ganin dama ya bada ita haka karama tana biya ne ga mu'jiza duk wani waliyi da zai cewa in ya ga dama zai yi to ba wani yankwari bane annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce ka kawo ayoyi daga ubangijinka sai Allah ya ce kul innamal ayatu indallahi kace ayoyi daga wajen Allah ne Allah yana ganin dama ya karrama waliyi ya karrama musulmi da wata karama amma ba musulmin ko waliyin ka cewa in ya ga dama za a yi kaza ba kenan shi ma ya zama kun faye kunu ba haka bane dole Allah ke karama kuma mafi yawa na shaulu sallallahu alaihi wasallam ya ce karamomi sun fi yawa lokacin tabi'a kan sahabbai abinda aka ruwaito inji Ibnu Taymiyya na karamomi ingantattu sun fi yawa a tabi'ai akan sahabbai domin me domin sahabbai Ibnu Taymiyya ya ce imanin su yafi na tabi'ai baka suna da imanin da ba sai an ba su karamomi ba tabi'ai ake bukata a karfafa imanin su da wani abu na karama sai su ga wani abu da ya saba ma al'ada don haka asali ma waɗanda ba a ba a karama ba suna fin waɗanda aka baiwa suna fin waɗanda aka baiwa karama domin karama duk ta zo ne mafi yawanci a cikin lokacin tabi'ai ba ta zo ba a cikin sahabbai da yawa ta zo a cikin sahabbai a lokuta daban-daban kamar sayyidina Umar ya sauri ya tanjabal kamar a cin abinci na mutum kadan ya isar da mutane da yawa amma dai kamar da Ibn Taymiyya ya ce ta fi yawa a lokacin tabi'ai akan lokacin sahabbai kuma saboda wannan illar da ya fadi don haka aya wadda Allah yake bai ga annabi ta matsayin mu'jiza
da aya wadda Allah yake bai ga wani bawan Allah matsayin karama ba shike cewa inni gadama ba a'a Allah yake ganin dama sai ya bashi a lokacin da Allah ya ga dama ba a lokacin da shi wannan bawan na Allah ya ga dama ba sai cewa innama ana nadhirun mubin ni kadai fa mai gargadi nake nan bai ce bashirun ba sai ce nadhir domin yana magana da waɗanda ba su yadda bane yana magana da masu jayayya ne waye magana da Allah cewa ma yajhadu bi ayatina illa walimuna yana magana da irin su ne doka sai ya ce wa in kul inna wa innama ana nadhirun mubin kusani fa ni kadai mai gargadi ne mai gargadi bayyane wace ne aya suke bukata suna bukata irin ayoyin da aka saukar sama wa'ancan mutane shi kuma sunnan Allah ta tafi cewa duk wanda aka saukar sama aya bai imani da ita ba halaka shi ake kuma mana ana an nusila bil ayati illa an kazzaba biha al awwaluna Allah ya ce abin da yasa bamu saukar da wa'annan ayoyin ba sai mutanen farko sun karyata su kuma duk wanda ya karyata aya to yadda aka wa mutane annabi salihu da suka karyata taguwa yadda aka wa mutane annabi musa da suka karyata to haka ake yi kuma wannan al'umma Allah ya riga yayi alƙawarin cewa ba zai halaka ta ba gaba daya don haka sai aka yi jinkiri sai Allah ya ce musu to ku kuna neman wannan ayat a sauka sun muku taguwa a ba da annabi hannu kamar irin wanda aka ko sanda irin wanda aka ba annabi Isa alaihi salam annabi Musa alaihi salam sai Allah ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alaihim shin bai ishe su ba ga littafi mun sauka ana karanta musu ai shi ma duk ayoyi ne su suna bukata irin waccan ayat sai Allah ya ce musu to ga ayat da tafi waccan aya ta a saukar da ayoyi na Qur'ani yafi irin wa'ancan ayoyi yanzu misali shi kanshi a Qur'ani akwai irin wa'ancan ayoyi yanzu Qur'ani shi kadai ne littafin da mutane mutum miliyan 41 suka haɗa ce a duniya wannan dai bai isa cewa mu'jiza ta bace ga Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani littafi ɗaya bayan duniya da mutum miliyan 1 suka haɗa ce ko wani littafi a Taura ne a ce yau duniya akwai mutum miliyan 1 da suka haɗa ce babu a Taura ne ko Injila ne ko zabura ne ko dictionary ne ko shafa labari shuni ne ko magana jari ce ko wani irin littafin duniya babu littafin da mutum miliyan 1 suka haɗa ce a duniya amma Qur'ani mutum miliyan 40 suka haɗa ce shi a duniya 41 kaga wannan ɗaya isa ya kasance mu'jiza ce duk inda ka tafi ka karanta Qur'ani kai kuskure sai ka samu wani zai tar da kai sai ka samu wani ko bai haɗa ci Qur'ani duka ba wannan ayat indai aka tara mutum 10-20 na musulmi ka karanta kai kuskure wani zai sauya ce maka a'a wannan ba daidai bane ba daidai ka karanta ba haka duk wannan ai shi ma mu'jiza ce irin ta aya na abin mamaki Qur'ani shi kadai ake karantawa da yawa da ba a karanta wani littafi da ake karanta Qur'ani 1% yadda ake karanta Qur'ani yanzu ba har da cewa ba yanzu karantawa yadda ake karanta Qur'ani yanzu musulmi nawa a duniya musulmi ana kiyasta mutum biliyan 2 a duniya in an ce rabin su dai ka salla a ce duk musulmi biyu musulmi guda bai salla musulmi nawa ka salla kenan musulmi biliyan 1 kuma a ce wayannan musulmi biliyan 1 gaba ɗayan su babu mai nafila babu mai raka'atul fajr babu mai sallar tarawihi babu mai sallar duha babu mai kowace sallar farilla ɗaya suke yi kullun suna karanta Fatiha so 17 doka kullun ana karanta Fatiha so biliyan 17 akwai wani littafi da ake karanta so biliyan 1 a duniya ko dictionary ne ko kaza ne ko kaza ne ana karanta shi so biliyan 17 ko Facebook bai da mutane biliyan 17 a duniya domin duk mutanen duniya mutum biliyan 7 ne da wani abu amma mutum biliyan 7 ne da wani abu amma shi Qur'ani ana karanta so biliyan 17 koda wai rabin musulmi ɗaya ka salla kuma mun san masu salla sun fi rabin musulmi ba duk musulmi biyu ɗaya ka salla kuma mun san suna karanta Qur'anin nan ba wai ga sallar farilla ɗaya suke karantawa ba ana karanta shi a sallar nafila ana karanta shi a sallar tarawih ana karanta shi a sallar duha ana karanta shi haka dai ana karantawa wani waje haka dai za a daura aure a ce a cika da Fatiha ko ya addu'a a ce a cika da Fatiha haka kullun kar ko wannan ɗaya isa a matsayin mu'jiza ta Qur'ani shine Allah tabaraka wataala ya ce awalam yakfihim anna anzalna alaykal kitaba yutla alayhim shin bai san mu'jiza ba ga littafi an sauka ana ta karanta musu to wannan littafin yana da mu'jiza yana da wani abu wanda ya saba mai irin wadancan ayoyi Allah ya ce inna fi dhalika la rahmatan a cikin karanta Qur'ani da akai akwai rahama amma a saukar da taguwa babu rahama domin in ba ku imani ba azaba ake biyowa
kashe ku ake yi a cikin ayoyin da aka sauka sama annabi Musa idan ba ku yi imani da su ba halaka ku ake yi amma inda Qur'ani ya bambanta da wayancan shine inna fi zalika la rahmatan shi Qur'ani ya zo da rahama ne ka karanta a samu albarka a karanta a samu lada a karanta a samu cigaba a karanta a samu kusanci da Allah wa dhikra kuma akwai tunatarwa li qaumin yu'minun ga mutane fa da amma da ke imani haka ko da rahama da a cikin Qur'ani sai waɗanda suke imani Qur'ani yake zama rahama gare su kul kafa billahi baini wa bainakum shahida kul kafa billahi baini wa bainakum shahida ya'lamu ma fis samawati wal ard walladhina amanu bil baqi wa kafaru billahi ulaika humul khasirun tayyib sai Allah ya ce kul kafa billahi baini wa bainakum shahida ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam ka ga musu mutanen makka cewa Allah ya isa shedu tsakanin ni da ku na isan muku haka nan na ga muku kissa annabi Nuhu na ga muku kissa annabi Ibrahim na ga muku kissa annabi Shu'aib da mutane ne da aka yi da Adawa da Samudawa da Karuna da Fir'auna da Hamana na ba ku misallai na kwatance wanda kuke ganewa don haka kafa billahi baini wa bainakum shahida Allah ya isa matsayin shedu tsakanina da ku yanzu da aka saukar da wannan surar da ake saukar da wannan aya shekara 13 ina ta baku wayannan misalai shekara 13 ina ta kiran ku shekara 13 kuna ta ganin abubuwan mamaki gare ni ya zama ma fis samawati wal ard shi Allah ya san abinda a cikin samai da abinda a cikin ƙasa walladhina amanu bil batili duk wanda suka yi imani da ƙarya da bata da gumaka cikin ku wa kafaru billahi suka ƙaryace ma suka kafirce ma Allah bayan kun ga gumakan nan an yi ta muku misali ba su amfani ba su cutarwa an ba ku misalin kuke sassaka su kuke kare su an ba ku misalin wanda aggabanin ku sun bautar musu amma bautar bata amfane su ba duk da haka kuka kafirce ma Allah kuka yi imani da su ulaika humul khasiruna wa inna sunya wa in suka yi hasara suka yi hasarar duniya suka yi hasarar lahira don haka mi yawaje gare ku mi ya kamata gare ku shine ku yi imani da Allah ku kafirce ma gumaka ku yi imani da Allah ku kafirce ma batil don shi aka saukar da wannan littafin don shi aka aiko ni manzo kuma don shi ni ta kiran ku yau da gobe don shi ni shekara 13 cikin ku ina ba ku wannan misallan wanda kun san su kun gan su kun ji su don haka abin da ya kamata shine ku yi imani amma ba su yi imani ba sai sun ka dinga cewa a gaggauto musu azaba wanda ana nuna min lokaci yayi a karatunmu na gobe nan za mu tashi wa yasta'jilunaka bil azabi walaula ajalun musamman la ja'ahumul azab abinda muka fadi daidai Allah ya ba mu lada kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu ya shafe cikin littafanmu sai akwai tambayoyi da muke ansawa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله كرم الله النبي آمين. نعلم يا هذا تا كرتون التاجن أنا توني تكين أزمي. Ya halatta mana duk cikin ilmoma na musulunci ilmi mafi girma shine ilmin Qur'ani sannan ilmin hadisi sannan ilmin shari'a abinda ya biyo shi sannan bayan ilmin shari'a abinda shari'a take bukata na usul sannan ilmin anatomy ilmin anatomy shine ilmin medicine haka malamai suka kafkasa ilmoma cikin addinin musulunci na farko su mafi girma su ilmin Qur'ani ilmin hadisi sannan ilmin shari'a da abin ilmin shari'a na shine furu'a na fiqhu sannan abin da shari'a take nema na ilmin lugha na ilmin usul da sauransu sannan wannan ilmi din na anatomy shi yake bi mai don haka ana karanta mana ana zuwa kasuwa ana zuwa gona ana zuwa duk wani abu da ke sa maslahar mutane in an ce Ramadana ya kama ko cikin azumi ba ana nufin ba a karatu komai sai a Qur'ani ba ya kamata ba Qur'ani muhimmanci ya kasance ana karanta shi fiye da komai amma ina halarta karanta komai ina halarta ma abin da bai kai ba karanta physics a karanta biology a karanta adabi a karanta duk wani abu da ake bukata yana halarta a karanta shi ba laifi bane wallahi ta'ala alam assalamu alaikum warahmatullahi amma ya kai dace mana akwai hadisi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsayo
ya tsaye tare da liman har ya fita da sallah za a rubuta masa yayi da wajen duka haka kuma an rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wuce raka'a 11 a sallar dare to ni kuma a masallacin mu suna raka'a 20 da wani to tambaya ta gaci ce biyar zan yi ko dai na samu ne 11 kadai da su inda lokacin da masallaci ɗaya ne wanda shi ake cewa kowa ya salla da zamu ce ka bi su yafi to amma yayin da a gari kana da options kana da damar ka tafi wani waje da ake raka'a 11 kuma ba ga ka raba kan musulmi ba kana damar ka tafi kuma yin hakan zai fi saboda me saboda a da in musulmi na haɗi a ce shi ɗai ne masallaci sai ka kinkiri naka masallaci aka haka salaf magabata saboda irin wannan ba su kekiran masallacin su mun karanta da ku a cikin sahih bukhari cewa lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da lokacin abubakar da lokacin umar radiyallahu anhu dukkanin sun kasance suna yin an je idi ana fara yin sallah kafin ayi huduba amma marwan bin al-hakam ya canza ya maida huduba kafin sallah kamar yadda ake amma abu sa'id al-khudri ya bi shi bai canza masallaci ba lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin abubakar da umar dukkanin su ba a fita da minbari aye huduba a lokacin idi amma marwan bin al-hakam ya fita da minbari kuma sa'i abu sa'id al-khudri ya bi shi amma kuma ya mai inkari don haka in lokacin da musulmi suke haɗe ne masallaci ɗaya ake sallah don shi imamu ahmad rahmatullahi alaihi yace duk wanda yayi sallah a bayan dan bid'a ya koma gida ya maimaita sallah fa huwa mubtadi'un fa huwa mubtadi'un fa huwa mubtadi'un shi dan bid'a ne shi dan bid'a ne a wa'annan limamman da wa'annan sarakunan suka sa a bayan su ake sallah don a haɗe kalima ta musulmi a ita tafiya kamar da imamu ahmad ya ce amma yanzu lamura sun canza yanzu akwai masallatai daban-daban za ka kana iya tafiya masallacin da ake raka'a 11 sai kai abik ka yafe wallahu ta'ala a'lam wannan ce assalamu alaikum warahmatullahi Allah ya kara wa malam lafiya da imani dan Allah malam ne ne matsayin musulmin da idan abu ya faru da shi wani kuma ya kira Allah sai ya kira sa musulmi akwai musulmi da ke haka na a kwanakin da yan shekarun nan na baya wai suna kallo a TV ko suna gani a waya ana yin haka sai wani abu ya auku ga musulmi sai ya ce Jesus kaga wannan ba daidai bane kuskure ne kiran wani Allah ne idan musiba ta samu ba a kiran kowa sai Allah don haka wannan kuskure ne kuma tashabbuh ne da wa'anda ba musulmi ba abinda ya wajaba a ilmantar da mutane don shi muke faɗi ko da yaushe cewa ilimin tauhidi ya karanta ana bukata a koyar da mutane ana bukata a karantar da mutane ana bukata a nuna mutane tauhidi ana bukata a nuna mutane Allah a nuna musu wannan fakiran wani Allah ne idan aka tsaye sama mutum hujja da ilimi ya sani musiba ta same kira wani Allah to wannan yayi shirka amma wannan aikin ko ya sani ko bai aiki sani ba shirka ne amma shi ba za a ce mai mushriki ba saboda zai yi bai sani ba zai yi yu da wani tawili yayi zai yi da wata shubha yayi haka wajibi ne a lurar da shi a nuna mai cewa wannan aikin shirka ne na kiran wani mu Allah idan musiba ta samu don haka wajibi ne gare ku duka ba na malamai ɗaya bane yau ba sai ana nuno ka a TV ba ko ana nuno ka a radio ko a Facebook kake wa'azi ko ana baka microphone ko ana baka loudspeaker duk wanda ka ga yayi ba daidai ba wajibin ka ne ka lurar da shi ka sanar da shi duk inda kake iya samun dama a masallacin unguwarku kai wa'azi a majalisar da kuke zama a koya ma mutane karatu akwai wasu majalisai a jihar Sokoto da suke kokari majalisai ne na fira sai wasu su sanya littafai ciki ana karatu wasu cikin su wayanda ake zama akwai su da yawa da muka sani wasu suna da majalisa da suke zama kawai ta fira ce samari ne ke zama sai wani cikin su ya sa littafi sai kasance cewa cikin zaman da ake akwai su minti 30 da ake koya musu Qur'ani ran Litinin akwai su minti 30 da ake koya musu tauhidi ran Talata akwai su minti 30 da ake koya musu fiqh ran Laraba kaga wannan abun babu abin da yafi shi kyawu idan za ku yi kokari a majalisoshin ku akwai wasu kuma wanda ba a nan majalisar ba wani ake gayyato wa malami ya koyar da su duk na san wa'annan majalisoshi a Sokoto don haka mutane na bukatar ilimi ku koyar musu da ilimi kaga cikin wannan al'umma wanda wani ke yin wani abu musulmi na ce Jesus cikin ta ne za a ce za a sa tafsiri mutane su ji a ce yunwa suka je akwai yunwa da tafi yunwa wannan sanin cewa ba a kiran wani Allah tsakani da Allah babu yunwa da ta kai irin wannan don ka ji tsoron Allah mutane suna tsananin yunwa amma ta karatu tsananin yunwa ta ilimi tsananin yunwa ta tauhidi wajibi ne a koya musu Ibn Qayyim yana cewa bukatun mutane ga littafin Allah tafi bukatar su ga numfashi abinci kana iya tsayawa baka ci abinci ba sati daya kafin ka mutu amma baka iya tsaya kai numfashi awa daya baka mutu ba to bukatar ka ga tauhidi bukatar ka ga sanin Allah tafi bukatar ka ga numfashi bale abinci wanda yake za a ci a tuce wallahi ta'ala Allah ya ce assalamu alaikum warahmatullahi Allah ya kara malam imani da alheri
rubu dukkan musulmi baki daya. Menene matsayin azumin wanda jaraba ta same shi bayan kammala sabab kafin fitowar annabi? Shin ko akwai azumin shi ko sai ya sake wani sabab tare da wadaniya? Ya sake wani sabab wani lokaci. Akwai azumin shi akan kauli mafi inganci, akwai sabanin malamai akan wannan masala, amma akwai hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wayuwa gari da janaba kuma yayi azumi a wannan rana, kuma janaba wadda ba ta mafarki ba sai alfijiri ya keto yayi wanka. Haka nan mace da jinin haila ya doke mata ita ma za ta doka azumi bayan fitowa alfijiri ta yi wanka. Haka nan wanda janaba ta kama shi zai doka sahur bayan fitowa alfijiri yayi wanka. Ala asahi qaulai ulama, wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya kara mana imani da tsoron Allah. Malamin Allah wanda ya mafarkin ya ga Allah subhanahu wataala ya ce zai sa shi aljanna. Malam, me ma'anar wannan mafarki? Wannan mafarki daga shaidan ne ya ta isti'aza, ya nemi tsari daga isti'aza. Shaidan zai gwada mai Allah shi bai taba ganin Allah ba, bai san Allah ba. Duk da mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam kai sai an tambaye ka siffofin shi da an rubuci, shine in kai mafarkin Allah ba wanda ya taba ganin Allah wanda zai gwada maka cewa shine Allah. Don haka shaidan ne yake so ya yawo da kai. Haka yake cewa sun yi mafarki ai musu wahayi, haka zai fara ce maka ya ce kai kaza, ya ce kai kaza, wannan ba daidai bane. Wannan daga shaidan ne, ka dinga azkar da alwala da kwanta gefen dama idan zaka kwanta bacci, wallahu ta'ala a'lam. Wanda hukun su ga yayi hakuri ya yafe musu, wallahi ta'ala ya shi hukuncin shi. Sai tambaya ta karshe yace assalamu alaikum, malam ina da mata ina zama a yau, ita kuma ɗan ta zuwa ce muna da yara biyu duka mata ne, sai ta buƙaci ta sake ta, sai na ce mata to ta bari yara, sai ta bi kuma sai ta wuce da su Kaduna. Muka zo biko amma ta ƙi ta dawo har ta kai ga ka daina haɗari da su a waya, kuma kai ƙara na a kotu. Ni kuma da na samu dama na je Kaduna na ɗauko yara na a kan hanyar su dawo su makaranta. Malam, ina neman shawara a kan wannan abu da ne, kuma wake da haƙƙi reno a cikinmu, domin yarinyar ta ta farko shekaru ta shiga da rabi, ta biyu kuma shekara biyar. Abinda nake ba da shawara shine ku sulhunta, ku koma aurenku da tsakanin mahaifiyar da mahaifin da yaren, sai a yi zaman lafiya. Duk mutanen da adda yara guda biyu, wanda suka haifi yara guda biyu, in akwai mace a cikin biyu ɗin, to ya kamata a ce sun girme saki, sai abinda ya kai ya kawo. Duk wanda ta haifi ɗa biyu da mutum, duk wanda mutum ya haifi ‘ya’ya biyu da ita, kuma aka samu akwai mace ciki ɗaya, to ya kamata su ba kansu haƙuri maganar saki. Dalilai shi ne, na farko in suka rabu to rayuwar waɗannan yaren za ta taɓarɓare, ba a ma ganewa. Ko dai ita ta tafi da yaren gidan wani da ba ubansu ba, ya rene su, ba su samun so irin na ubansu. Ko shi ya karɓi yaren ya ɗauko wata da ba uwarsu ba ta riƙa su, to kuma shi kuma ba su samun kulawa irin kulawar uwarsu, kuma da haka yare ke lalacewa. Muna ta gani idan uwa ta fita ta bar yare a gida, idan gidan talakawa ne, sai a aza yaren a talla. Ita wadda a gidan sai ta riƙe nata, ba ta aza musu talla. Wadda uwarsu ba ta nan, sai aza su talla su taɓarɓare. Idan gidan masu kuɗi ne na ba aza talla, za ka ga wadda uwarsu ta fita suke komawa shaye-shaye, saboda za a yi frustrating ɗinsu, za a yi su shiga cikin damuwa, su shiga cikin matsala, har ya kasance sun kama hanyar shaye-shaye. Idan kina da ‘ya’ya biyu a gida kuma akwai mace ciki, kamata ki yi isarul gairi, ki fifita jin daɗin yaren akan jin daɗinki. Kai ma ka fifita jin daɗin yaren akan jin daɗinka. Mutum mai imani, mutum mai neman aljanna, shine wanda ke fifita jin daɗin ‘ya’ya ne akan shi. Mijin nan ni ban jin daɗin zama da shi, don haka ni ina da zaɓi in koma wani waje inda ni nake jin daɗi. To amma ni in na tafi can, waɗannan ‘ya’yan na wasu kuma ba su jin daɗi. Don haka yanzu daɗi biyu ne, ko dai daɗina ni in zaɓi jin daɗina, ko in zaɓi jin daɗin yaren nan. Wanda ya girma har ya haifi ‘ya’ya biyu, to jin daɗin da kika yi wannan lokacin ya kamata a ce ya isa aya, sai kuma ‘ya’yanki su fara jin daɗi. Me ke nuna haka? Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim. Wata mata ta zo inda gidan annabi sallallahu alaihi wasallam bayanin, tana roƙo, sai bata iske komai ba sai dabino uku. Sai nana Aisha ta ɗauki dabino uku ta bata, sai tana da ‘ya’ya guda biyu, sai ta ba wannan ɗan dabino ɗaya, ta ba wannan ɗaya, ta ɗauki ɗaya za ta ci. Sun canye nasu, suka yi sauyi, suka tara mata hannu, ta raba shi biyu ta basu. Da ta basu,
sai nana Aisha ta yi mamaki da Annabi sallallahu alaihi wasallam yazo sai ta gaya mai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atajabina min filiha kina mamaki daga aikin ta Allah ya bata aljanna saboda wannan aikin mi tayi ta hana maka kanta jin dadi ne tabba iyanta to haka ya kamata ke maki hanyar aljanna ce kina da ƴaƴa da suka kai biyu gidan miji ke baki jin dadin zama gidan miji sai ki hakuri domin waɗannan yaran su su taso su ji dadin zama kin ga yadda waccan ta yi wacce abin da ta yi fa ita fa ƙari ta ba su kowanne su ya ci dabino daya ita bata ci dabino ko daya ba ita tana nan da yunwar ta tabbata ci ba amma da ta ba su su ƙara dadi akan dadin su na dabino daya daya ya fi ita ta ji dadin wanda yake nata na lalura ne tabbal lalurar ta tabba su kamal tabba su hajiyat tabba su abin da yake in mutun yana cin dabino daya kullun yunwa ba za ta kashe shi ba in kullun da bino ɗaya ɗaya kake ci yunwa ba za ta kashe ka ba to amma in baka ci ba yunwa tana iya kashe ka amma ita hakura ta yi son yunwa ta kashe ta da waɗannan yaran nata su samu sai Annabi sai ya ce Allah ya bata aljanna saboda me ta hana jin dadin kanta ta dibi jin dadin ƴaƴanta mutane in akwai ƴaƴa mata tsakani in akwai ƴaƴa mata tsakani to gara ki yi hakuri gara kai hakuri kuma in ƙara jaddada muku wannan kullun cikin sulhun aure muke duk wanda aka laka ma malanta da karfi da yaji kafin ya ansa tambayar tsarki da alwala da waye sai ya yi ta aure Allah ɗaya sai iyaka ta sulhu Allah ɗaya sai iyaka idan aka rabu tsakanin mata da miji a ka'ida ta shari'a a ka'ida ta Najeriya ta tsarin mulki na Najeriya mace take reka ɗaya wannan shine daidai da shari'a shi daidai da hadisai shi daidai da mazhabin malikiya shi daidai da kotu a Najeriya mace ita ke rikawa sai in an ga wani abu da ya saba ma shari'a ya saba ma hankali gare ta wanda ba kai ka hukunci ba kotu ka hukunci sai ta ansa sai ta basuwa wannan ita ke yi amma dai a ka'ida ce ko a kasashen turai ko ina ne ka'ida ce ta shari'a ka'ida ce ta dokoki to mace take reno to idan mace wannan akwai case da ni irin haka idan mace ta je kotu a bata diya aka bata diya in iya ta tashi aure babanta ya ce bai san da ita ba akwai matsala ake samu sosai in ki yadda ki fita wannan nayi waɗannan cases tsaye in ki yadda ki fita daga gidan mijinki ya mace ki kai shi kotu aka baki in mijin bai da tsoron Allah sai ya haƙe akwai case din da samu haka sai ya haƙe sai an zo aure sai ya ce dole shi ke auren suwa ke baki da yancin auren suwa shi uba shi ke auren suwa sai ya ce san bai san da wannan ɗiyar ba sai a yi tarjima sai an sha wahala akwai wanda sun zo neman aure sai su gudu kawai kin ga irin bakin cikin da ki sama ɗiyanki baki sani ba baki wannan calculation ba daga farko idan aka yi auren bayan an yi ta kai da kawo aka yi ta kaddama yadda aka yi auren idan yarinya ta je gidan miji suka yi fada sai ya guma mata bakan magana da haka sai bakin ciki yayi kusa kashe ta duk wajja mata duk yake ja mata lokacin da zaki wannan fadan baki tsaya ki yi tunanin shekara 10-20 tafi ba akwai wanda aka yaka shekara 18 ta bugo mi tana cikin damuwa yau shekara 18 mutuwa aure na amma ka ji bakin cikin da nake ciki shine wannan abin da na gaya muku yara har sun kai suna university amma kuma ka zo neman su aure ta uban su yace san bai san da su ba ai ta rigima to su ma suna da aure da su ba su bisa da su ba kai ma kana auren wanda uban yace bai san da ita ba to in aka yi auren aka tafi lafiya lau aka lallabe shi ran da fada ya hada su to bakin cikin da za su goma madiyar kenan duk wajja uwar ta ja don ka gare kin yi hakuri in cutar bata kai babbar cuta ba hakuri shine ake a kowane gida in baki wannan hakuri ba za a zo karshen lokacin da aka tashi aurar da su ki yi hakuri don ka duk abin da nake bada shawara ku yi hakuri tsakaninku a yi sulhu a tafiyar da gidan auren ku ya koma Allah tabaraka wa ta'ala daidaita tsakaninku daidaita tsakanin namu iyalan daidaita tsakanin musulmi da dukkanin iyalansu wa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wassalamu alaikum